سراونيا تي في تشر الأمة. Shi ke da komai na san ado na sa duniya a kan sa kawai ya ce maka jarmai ka jura kurza ba da tsana da duka maganar da za a yi ta maimai ni ma kan sa na shawiya labari na da san ba ku ne masone bai yi mini uzuri ba da farko cikin rayuwa ta nisan ma ban yarda da shi ba wai dadin sa ko kuma farin cikin da yake ciki ban sani ba yau ya kira ni na waiwaya na cikin zamana a gefe ban san mene ne saurayi ba ba na bidar kowa ya kula na a gani na bai daidai da ni ba sabida na kasance ni daliba ce so ba zai san da ni ba abin da ke cikin zuciya Zana je makaranta ina jiran abin da za na hau na tafi ga lokaci ya karata kuma idan a kafa zana je da nisa ga shi sha'ani na mata kafin na karasa da wuya ina cikin tunanin akan na kai goro kuma na kai mare dan kun sani sausai ba ya wuce ba ko da dangare bai tsawwala ba ko da na tashi na yi tambaya shin waye bige ni wai bai tsaya ba amma akwai wani mutum guda da ya yi mini kokari bai gaza ba yana ina na mai godiya sai aka ce da ni baya nan amma ya je gida zai dawo suna cikin gaya mini hakan sai ya shigo har da saraba ya kawo ya kalle ni shi ya ce ya jiki na ce babu ciwo likita har da min dariya likita sai ta dan ba mu lokaci mai magana ni da shi dai to na ji dadin hakan kwarai da nayi masa godiya ya ji sai dai bai ce min ofan ba ya zuba ido yana ta kallo na ni dai kunya ta sana dan sunkuya shabu na san so ne a sanadin shi ku biyo ni zan karasa labarin ku a rashi Sarauniya TV tashar al'umma.